من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba gabatar da tafsiri a wannan wata na Ramadana yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 12 a watan Ramadan hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da miƙa kokon bara zuwa gare shi ya mana baiwa da karanta Qur'ani daidai da fassara Qur'ani daidai da kuma aiki da abin da Qur'ani yake karantar da mu muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya hada mu da dukkan albarka da ke cikin wannan wata mai albarka na Ramadan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ibadunmu da kyawawan ayyukan mu Allah ta'ala ya amsa mana wuraren da muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana mana afwa muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya hada fuskokin mu a gidan aljanna da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu gaba daya abubuwa da suka dame mu a wannan ƙasa da kuma a duniya gaba daya musamman na wannan annoba Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen ta Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshen ta a cikin aminci waɗanda suka rasu a ciki daga cikin ƴan uwan mu Allah ta'ala ya karbe su a matsayin waɗanda suka yi shahada waɗanda suka kamu da cutar Allah ta'ala ya ba su waraka ya kuma sanya ta zama rahama gare su mu ma Allah ta'ala ya sa wannan jarrabawa ta zama rahama zuwa gare mu gaba ɗaya mu Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya kamar yadda aka saba akwai ƙarin kafofin watsa labarai media stations da aka samu za su isar da tafsiri zuwa ga al'umma da wasu bayin Allah suka ɗauki nauyi jiya mun tsaya a Nanawa na 64 yau an samu ƙarin na 65 da 66 kafa ta 65 shine Africa TV 3 satellite station da wani baban Allah mai neman addu'a ya dauki nauyi daga 5:20 zuwa 6:20 Allah ya biya shi da gidan aljanna ya kuma tsunduma shi a aljanna na 66 akwai Plako Radio FM 92.3 Yola daga 12 na rana zuwa karfe 1 shi ma wani bawan Allah ya dauki nauyi Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu duka daga gidan aljanna tun daga na farko da muka faɗa tafsirin farko zuwa yau na 66 duk wanda yake tsakani ya dauki nauyin Allah ya biya shi da gidan aljanna bukatunsa na alheri Allah ya biya masa mu ma duka Allah ta'ala ya biya mu da gidan aljanna bukatunmu na alkhairi Allah ta'ala ya biya mana ina ga wannan shine karshen kenan a yau na 66 so abinda zan bada shawari ga waɗanda suka biya daga karshe karshe ko bayan an fara tun da Ramadan ake tafsiri duka
yana da kyau a tabbatar da an sa ido ko bayan Ramadana an ci gaba da sanya darussa har sai wata gudan ya cika. Idan ka biya wata guda aka fara sa ranar 7 ga wata ko 8 ko 10 ko 12 ko ma 13, to kaga akalla kenan an ci fiye da kashi ɗaya cikin uku Ramadana. So da haka manufar da ake son isarwa sako da yawa ba zai isa ba. So da haka sai a tsaya duk wanda ya tabbatar ba ran farko aka sa ba shi ya biya, to yi kokari ga koda bayan Ramadana an yi yarjejeniya da gidan rediyo ko talabijin a ci gaba da sa karatutukan har su ƙare insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Bayi ga wannan sai tambayoyi insha Allah. Wannan yace assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya gafarta wa malam. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ina da tambaya, shin mace na iya daukan jariri ta yi sallah tare da shi a hannunta musamman idan ba ta da mai rike mata kuma ta da tsoron barinsa shi kadai, tana iya yin sallah tare da shi a haka? E, ya tabbata a sunna ana iya daukan jariri a yi sallah da shi kamar yadda fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi yayi. Hadithi da yake muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka kawo riwaya ta Bukhari a 486 cewa annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ka sallah wa huwa hamil umama bint zainab bint rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, cewa annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya dauki umama yar zainab yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi sallah da ita. Hadithin sai yake cewa idza sajada wa ba'aha, idan yayi sujada sai ajiye ta a gefe. Wa idza qama hamalaha, idan ya miƙe kuma sai ya taso da ita. So wannan ya tabbata da wannan hadithi cewa ana iya daukan yaro a yi sallah da shi a hali na darura idan ba mai rike miki kamar yadda kika fara, kuma wani ilake bashi ya je ya shiga wani halin da bai dace ba. So kula ga wannan, ya halatta ai a dauke shi a duk inda bukata da kama mace na iya sallah da jaririnta musamman ta goya shi a baya. Mu da muke da al'adar goyo a nan, to babu laifi, amma wurin da ba al'ada an suka ga mace ma ta yi goyo sai su yi ta mamaki su ga an sa yaro a baya, an sa zani an daure, sai a yi ta kallon mutum har laraba lokaci suna kallon irin wannan, dan zamani ya canja, sai dai a tura yaro a keke. To ni ba ina ga tura shi a keke ba laifi ba ne, amma yaron da ya tashi bai hau goyon bayan mamarsa ba, ai bai more kusanci da uwa sosai ba. Ni ina ga akwai wani kusanci da goyo yake sawa ƴaƴa da iyayensu. Kai ta shekan gadon bayan mahaifi, ai akwai alheri a ciki. So ala ayi halin ba laifi ba ne ɗan tura yaro a keke, kawai ina bada misali ne. To da aka fiyayyen halitta ya ɗauki umama a wannan hali ya yi sallah da shi, sannan baya ga wannan in lokacin sallah zai fita a kowane hali ana sallah, kamar yadda Qur'ani ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta cikin nisa'i aya ta 103, cewa ita sallah akan mu'mini tana da lokaci. So a kowane hali aka samu kai dole ai sallah, ba za a bar lokacin ya fita ba. So za ka ya halatta gare ki ki dauki yaro ko yarinya ki sallah tare da ita, banda wannan fiyayyen halitta ya kanyi sallah ai Al-Hasan wal Hussein masu gazo su hau gadon bayansa yana sallah. So wannan yake bayyana cewa duka waɗannan ka'idodi ne na amalun qalil, karamin aiki baya bata sallah. Fiyayyen halitta yana sallah na Aisha ta zo daki yana kulle, ya matsa gabe bude mata kofa ya ci gaba da yi tare da cewa wannan sallar nafila ce. Wannan kuma ba cewa aka yi ka bar duk wani aiki ba sai ka fara sallah ka bude aikin. Ana bayanin abin da yazo a darura, saboda wasu suna abusing dama in aka bayar. Wani sai ya bari tukunna sai ya fara sallan tukunna ya ce bari ya ci gida. To kaga wannan sai a samu matsala, ko sai ya fara sallah ya ce bari ya yi waya, an ce ai karamin aiki baya bata sallah. Wannan kuma ya zama ganganci. Ana bayanin abin da yazo maka na dole. Mafhum? Tayyib, wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alheri, ya ji kan iyayensa da na alaramma, ya sa aljanna ce makoma. Amin ya hayyu ya qayyum. Mun gode. Malam, tambaya na ita ce mace ce mijinta ya sake ta da cikin wata 8, dama ya mata saki sau biyu, sai iyayenta suka ce ta koma ta haihu a gidan miji, sai mahaifiyar miji ta ce a'a,
saboda shika uku ne ba za ta dawo gidansu ta zauna ba. Don Allah, menene daidai kuma yaya za a yi akan wannan matsala malam, saboda macen tana da juna biyu a halin da take ciki. A magana mafi inganci, matar da aka yi wa shika uku abin da ya fi dacewa a sunna, in dai tana da juna biyu to ta yi idda a ɗakin mijinta, shi ya fi alkhairi. Mafu? Tayyib. Akwai hadithi na Muslim rahmatullahi alai, hadithi na 1480, riwaya ta Imam Sha'abi rahmatullahi alai, da ya ce ya je wajen Fatima bintu Qais radiyallahu anha, ya tambaye ta menene hukuncin da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya yi akan matar da aka sake ta take da juna biyu kuma shika uku. Budan bakinsa sai ta ce, budan bakinta ita Fatima binti Qais radiyallahu anha, ana rike cewa khasamtu zawji ila rasulillah, na kai karan miji na abun ya faru gare ni, ni in fasan na kai karan miji na wajen manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, ya sake ni shikan da ba kome, shine shika uku kenan. An yi daya aka zo aka yi na biyu aka zo aka yi na uku, da na kai kara fiyayyen halitta ya tambaye ni ina da juna biyu, na ce a'a. Sai ya ce mana la sukuna wala nafaka laki, tunda baki da juna biyu kuma shikan ya kai har uku lokaci daban-daban, annabi ya ce a yanzu baki da masauki, ba haƙƙin masauki na wajibi, sai ya baki ba wajibi bane. Sannan na biyu ciyarwa ba wajibi bane. Don haka da wannan ake gane cewa in miji ya sake mace shika na uku ya bata masauki ko ya ciyar da ita a lokacin idda ba wajibi bane. Amma idan ya ce mata ga masauki waje kaza na baki, zan ɗauki nan jiki idda, ta ga tana bukata, wannan kuma daidai ne. Kuma shi ma idan ya yi zai samu falala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqina, cikin Baqara aya ta 241, anan zai samu lada. Amma wannan ya tashi daga matsayin wajibi, ya zama kawai ganin damansa ne an bashi zaɓi. Idan ya yi babu laifi a kai. A riwaya ta Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alaihi, hadin sai ya ce illa an takuni hamila, sai dai in kin zama mai juna biyu to anan wajibi ne dauki da yanki, anan sai ya ce sai dai in kin zama mai juna biyu. To in aka sake mace tana da juna biyu shika uku, matukar tana da ciki, to anan kuma wajibi ne dauki nauyin ta. In dai tana da shicika, tana da juna biyu, afwan, idan muka duba cikin at-tamhid lima fil muwatta من المعاني والمسانيد نا ابن عبد البر رحمه الله عليه المجلد جزء 14 نمبر 151 ya kama ganganun malamai cewa koda shika uku ne in dai tana da juna biyu daukan nauyin ta wajibi ne. Daga cikin hujjojin da ya kafa hujja ko malamai suke kafa hujja da shi shine aya ta cikin suratul talaq da Allah ta'ala yake cewa askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum har zuwa wa ulatu hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yad'ana hamlahunna. Kaga anan da Allah ya ce ku zaunar da su min haythu sakantum min wujudikum wa la tudarruhunna litudayyiqu alayhinna. Allah ya ce ku ajiye su a inda kuke zauna, kada ku yi kokarin cutar da su don ku takura su. Sai ya ce idan sun kasance ulatu hamlin, ma'abota ciki, cikin suratul talaq aya ta 6, in sun zama ma'abota juna biyu fa anfiqu alayhinna hatta yad'ana hamlahunna, to za ku ci gaba da ciyar da su har sai sun haifi abin da ke cikin su. So da haka kenan, a nan abin da ke sa shika na uku a rike mace a bata masauki a rike ta na wajibi shine in tana da juna biyu. Amma shikan farko da na biyu wanda akwai halascin kome gabanin idda ta kare, to anan kuma wajibi ne a kyautata mata ko da bata da juna biyu. Wallahu ta'ala a'lam. Sai wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalamu wa rahmatullahi. Malam Allah ya jikan mahaifa da rahama, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, mutum ne yake da manyan mototi na ɗiban kaya, yaya zai cire musu zakka? A magana mafi inganci, mototin da ake neman kuɗi da su ko ake shiga na yau da kullum babu zakka a kansu, sai dai abinda suka tara ana iya cire zakka. Malamai sun yi hukunci akan wannan dogaro da hadisi na Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 1463, da manzo Allah ya ce laisa alal muslimi fi farsihi wala ghulamihi sadaqa,
so da dama akwai ruwayoyin hadisin da yake abubuwa da ake aiki da su ne yau da kullum ba a cire musu zakka sai dai abinda suka tara na kudin akwai cire zakka idan ita motar tana hidima to kudin da take tarawa in ya kai nisabin zakka ya cika sharuɗan zakka za a cire amma wanda yake wannan a magana mafi inganci babu zakka akai magana mai tsawo akwai a cikin at-tamhid lima fil muwatta min al-ma'ani na ibnu abdul bari yayi magana mai tsawo akai suna daga cikin ababen da ba a cire musu zakka sai dai in kuma shares ne mutun ya saya a wani company to koda fa kamfanin mototi yake sarrafa yake hidimar su to anan kuma za a cire zakka saboda me bi itibarin cewa shares aka saya ba kawai mota ce ta shiga ba so daka abinda ba ba a cire zakka kamar na gida ko na mota in shares ne mutun ya saya ba mallakan abun yayi ba ya sayi hannun jari ne to a magana mafi inganci anan ana cire zakka wallahu ta'ala a'lam aramma ina muka dakata aramma ce za mu tashi akan aya ta 229 mun yi kamar layi ɗaya daga cikin aya din da ya wuce tafsirin kalmomi shida muka yi ba muka dakata jiya yau da ikon Allah za mu kammala aya din mu shiga ta 230 in zuwa ta gaba in ma yayi Bismillah arama za mu tashi a darasi na 12 watan Ramadan hijira shekara ta 1441 insha Allah tafaddal arama a'udhu billahi minash shaitanir rajim at-talaqu marratan fa imsakum bima'rufin aw tasrihum biihsan ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا أن لا يقيما حدود الله فإن خفتم أن لا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم الطلاق شي شكان أوري مرة تاني سو بيو أكي واندي كي دا كومي أتكنسا فإمساكن كوكوليكي بمعروفين da yin ma'arufi na kyautatawa aw tasrihun ko kuma ku sallame su bi ihsanin da kaiwa makura na ihsanin kyautatawa wala yahillu lakum baya halatta gare ku an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an
ku karbi daga cikin abin da kuka ba su na wani abu illa ayya khafa sai dai idan miji da matar da suka rabu suna tsoron Allah yuqima ba za su iya tsaida hududan la shari'o'in Allah da hukunce cikin haƙoƙin juna ba fa in khiftum in suna da ilimi sun ji tsoron Allah yuqima hududan la da cewa ba za su iya tsaida waɗannan shari'o'in Allah akan haƙoƙin juna ba fala junaha alaihima babu laifi akan su biyu fi maftadat bihi da abunda ta bayar dan ta fanshi kanta ayi khul'i kenan ya kawo karshen auren tilka waɗannan hududullah sune iyakokin Allah fala ta'taduha to kada ku ketare su wannan shine shingen dokoki da iyakokin Allah kada ku ketare su wa man yata'adda hududallah dukkan wani wanda ya ketare iyakokin Allah fa ulaika masu wannan siffa humuz zalimuna sune azzalumai ni da ku Allah ta'ala ya kare mu daga zalunci da shiga cikin azzalumai At-talaqu marratan je da mu tashi akan wala yahillu lakum insha Allah ta'ala anan muka tsaya za mu tashi akai yau kenan don haka at-talaqu marratan shika biyu ne mutun zai yi matarsa daya idan ta fara idda yaga yana sha'awan mai da ita sai ya mai da ita anan kuma idan zai mai da ita sai ya nemi shaidu ya kafa shaida wa ashhidu dhawai adlin minkum wa aqimu ash-shahadata lillah jazakumullahu khaira ina ga ya dauko cikin suratul talaq dan bangaren aya ta biyu kenan ko ina ga cikin fa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf wa ashhidu dhawai adlin minkum haka ne aya ta biyu a cikin suratul talaq so kula ga wannan idan mutun zai miyar mata ya mata shika daya ta fara idda ta yi jini ɗaya biyu sai ya gafa wata ran ko ta yi gaye ta faranta masa ko ta burge shi ko kuma zai wuce sai ya ji tana kira'ar Qur'ani sai ya ji daɗin karatunta saboda ustaziya ce ko kuma ta masa wani irin karamci da ya ji daɗi na kyautatawa sai ya ce kawai ya mai da ita abinda kawai zai yi sai ya samu shaidu kawai sai ya gaya masa ko wani babbanta ko wani waliyinta to da Allah wane ya kira mu ya ce a ce da Allah ya mai da auren yarku Hawwa'u ya mai da ita yanzu to Allah ya albarka shikenan kawai a shaida in ka mayar baka da neman permission din wani a lokacin zaka mayar amma in ka mayar kuma ana so ka gaya wasu dan a samu shaidan cewa yanzu ba idda take bane ya mai da ita ne a cikin harkar aurenta mafhum tayyib so da ka shi sa Qur'ani yace ku samu mutane adalai su shaida kuma ku tsaye da shaidan nan dan Allah kada ya ce ya miyar daga baya iyayen da su ce ko ba mu so ba sai a kira mutum sai ya ce kace ba bai mai da ita ba sai an kira shaida sai ya ce ni bai gaya mun ya mai da ita ba shi yasa in za a yi shaidan ayi don Allah bi ma'ana a tsaya in ya gaya muku ya miyar ko idan aka je ku tabbatar haka ne in bai faɗa ba kuma duk yadda ya kama kafa kada a yadda a canja magana so da kan an yi shika daya bata gama idda ba in zaka mai da ita ba sai ka nemi permission din ku ba zaka iya mai da ita in ku ta gama idda to kuma sai daga shiga cikin sahun zawarawa yanzu a sake neman aure da kan akwai wanda bi ka iya karya kula in kuma mai karatu kake so aka samu wani aran ma da bi ka hadda mai tilawa ya kawo kansa to kuma ka hadu da aiki amma in ba ta gama idda ba to kana da power kana da iko amma tana gamawa to aiki ya jika maka in kuma kana bukata kuma haka ne in ta gama sai ka kuma kafi bukata kana zuwa kuma sai ka samu a cikin wadanda suka zo akwai wanda ya fi karfinka to kage yanzu kuma sai ga to sai dai addu'a Allah da ita manke mu ustaz in an yi bude baki a dan mana addu'a za mu ba da abun sadaka to ai abun sadaka kamar abun sadaka ne da kansa a gidanka so haka ake na daya da na biyu amma in har ta gama idda kuma in za a mayar to sai an je wajen iyayenta an nema amma ba ta gama babu damuwa to shi yasa Allah yace wala yahillu lakum baya halatta gare ku ku maza an ta'khudhu ku dauka ko ku karba mimma ataitumuhunna abinda kuka ba wa mata na sadaki ko na kayan daki kawai kare bai da kuka ce zaka kwace kayan daga mata wannan ba adalci bane saboda al'ada ne muke yin kaya a akwati ne da zannuwa da kaza da kaza al'ada ce amma a ka'ida duk wannan ana irga a cikin sadakin aure ne mu yanzu ba mu cika yi ba in zaka aure mace abuwan da kai na hidima a lokacin yin aure banda kyauta da kamata a lokacin da ake hidima to wannan ya shiga cikin kayan aure shine kaida ya shiga cikin sadaki
amma mu sai mu takaita da 50,000 ko 100 da ake bayarwa. So da haka in dai ka mata kaya a fati 2 ko 4 5 6 7 gurgurdan karfinka ko abin da ya kama da wannan. Kuma kun zauna da juna kun yi rayuwa ta aure in za ta tafi wannan duka nata ta cinye kaya. A inda kake da iko ba za ka bayar mata duka ba shine an daura auren baka shafe ta ba. To a wannan aure ko a wannan hali ko me zai faru? To wannan a hali kuma tana da rabin sadaki ne. In dai ba a yi mu'amalar aure ba to za a bar mata rabi a karbi rabi. Amma in an yi saboda me? Saboda ko daura aure aka yi da mace bayan wata ɗaya bata tare ba aka sake ta, akalla dai an dan mata wannan damage a jikinta. Kawai dalili ai ta taba yin aure. So kaga maganar ta yi mu'amalar aure ko bata yi ba wannan sai an ji ana bayani. Amma dai tunda an daura so zaka dan addini ya bata kariya sai ya ce rabi a nan kuma za a bar mata. Duka wannan menene shine irin adalci na addinin musulunci mafhum tayyib. Don haka Allah yace kada ku karbi min ma ataitumuhunna ay ataitumuhunna ne abubuwan da kuka basu shay'an na wani abu. Kalmar ataitu na yin nasaba zuwa ga mafulin bihi guda biyu. Kaga ataitu muhunna din nan shine mafulun awwal ai bi ma'ana ataitumun nisaa ko kuma ataitum azzawjati shay'an. In kace azzawjati saboda jam'u taksir kisra zai dauka a halin nasaba, sannan shay'an kuma sai ya zama shine mafulun bihi na biyu shine ataitumu an-nisaa shay'a ko ataitumu azzawjati shay'a. To sai ya zama yayi nasaba guda biyu ba kwakwace wani abu kuma ba ma karamci bane. Me ribar mutun ya aure mace ya rayuwar aure da ita wata kila ma an haihu kuma za ta tafi ya ce shi bai yadda ba, ai akwati kaza sai an bar maza, ai kaza kaza sai an yi. Wannan ba daidai bane. Akwai rashin karamci da sanin ya kamata. Ai a ka'ida ma ƙari ake mata, in za a rabu sai a ƙara yin kyautatawa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce aw tasrihun bi ihsani. So a ka'idan karamci ai in baka ƙara ba kuma ba za ka rage ba. So da haka shi addini cewa ma in za ta tafi ka ƙara mata a auren ka mata akwati guda biyar, yanzu kuma aure ya rabu za ta tafi inda hali sai ka mata guda goma. Saboda mai saboda za ta je ta yi zawarci tana buƙatar ɗan ado da ɗan zannuwa masu kyau. Kar ta je tana sa koɗaɗɗen zani, shi yasa sai ka kyautata mata. Allah ya ce kar ku ɓace wani abu illa ayya khafa Allah yuqima hududallah, sai dai in sun ji tsoro. Ya khafa iya ɗaukar ma'anan alima, in sun sani wani abu ya bayyana gare su cewa kai wance ba za mu taɓa shirya da ita ba, ita ma ta ce kai mijin nan gaskiya ba za mu shirya ba. Saboda ita rayuwar aure bayan addini fa akwai compatibility. In ba a samu compatibility ba to akwai matsala. Compatibility ya zama kun dace da juna sosai. In ba haka ba ita harkar islamiyya ya dame ta, shi kuma damuwarsa harkar ƙwallon ƙafa. Tana so ta kalli television channel na addini, shi kuma zai ce to ayyo ana wasa da Manchester United. To akan tashawa zai kalla sai a samu matsala. Ita tana son ta kalli addini, shi yana so ta kalli ƙwallo. Amma in akwai compatibility to shi mai addini ita mai addini sai su yi tarayya akan tasha da suke so su kalla. In kuma ita ƴar ƙwallo da shi ɗan ƙwallo shikenan sai a ta kallon United cikin zaman lafiya ba wani masu sabani. Amma ka shi ne matsalar. To in ba compatibility ko taɗi miji da mata ba sa yi, shi idan ya zo gida ya ɗan kasuwa ne bai taɓa tunanin komai sai kasuwanci. Calculator gefe buga kaza, waya in ya ɗauka eh motar ta iso eh to a sauke kayan nawa za a ba su, eh kudin sauke 100,000 ku to a hada da wuri a kai musu, nawa za a sallame su. Wannan ya shafi alaƙar gidan. Amma dole zaman ka da gida akwai wani abin da kuke tarayya da mace za ku yi taɗi sai taɗin ya fi daɗi. Ko akan taɗin rayuwa ko akan taɗin wani abu na leisure time ɗin ku, to ya zama kun yi tarayya. To duk inda aka rasa compatibility matsala na aukuwa. Kuma wani lokacin ana auren babu dacewa da juna, ko kuma an yi auren sai dacewar ya kubuce, shi kullum zai je masallacin annure ji wa'azi, tana gida bata taɓa zuwa jin wa'azi ba. Duk basirarta ya ƙare. Ya ake ɓare magi, ya ake markaɗe wake a yi ɗan alale, ya ake kwaɓa fulawa a yi ɗan wake, duk tunaninta a kan kicin ya ƙare. In ta ɗore miya ta shiga ɗaki za ta ce ok miyan nan minti 17 za ta yi, a daidai minti 17 ba ta duba agogo za ta zo samu miyar ta yi. Ita a nan ne take da work experience. Shi kuma kullum yana ƙaruwa yana sanin addini, to za a kai matakin da auren ko an zauna babu daɗi. Shi yasa duk abin da kake ci gaba a rayuwarka ka tabbatar iyalanka suna ci gaba.
ko wa'azi kake ji kullun ita ba ta ji to za a kai matakin da zaman auren baya yiwa kuma ko yayi babu wanda ke jin dadin juna amma in tare kuke jin wa'azi to ran da kaji kuskuren ka gyara ita ma ta ji ta gyara in ma ka manta gyaran ita za ta tunatar da kai in ta manta za ka tunatar da ita to shi yasa ko da yaushe muke tare da iyalai mu tabbatar da akwai me akwai compatibility muna ci gaba suna ci gaba muna ƙara wayewa a rayuwa da addini suna ƙara wayewa wannan zai taimaka mafhum tayyib doka idan illa ayya khafa Allah yuqima hududallah sai dai in sun samu ilimi cikakke cewa suna tsoran a zaman auren matukar sun zauna ba za su tsaida hududullah ba hududullah shine ahkamuhu wa shara'ihu hukuncin Allah da shari'o'insa tace ni dai wani ba zan iya bashi haƙƙinsa ba shi ma yace gaskiya wancan ba zan iya bata haƙƙinta da Allah yace in bayar ba fa in khiftum idan ku wakilansu da waliyansu kun ji tsoro kuna da ilimi na cewa ya bayyana gare ku ba za su iya ba saboda kalman khiftum ay alimtum yana daukan wannan ba za su iya ba Allah yuqima hududallah ba za su tsaida shari'o'in Allah da dokoki ba fala junaha alaihima babu laifi akan su fi maftadad bihi cikin abin da za ta bashi na abdan me danta yanta kanta daga igiyar aurensa shine sai su yi abin da ake cewa khul'i khul'i daga kalman khala'a ne tana so ta kwabe igiyar auren kaga me dalili saboda in miji ne bai son zama da mace me zai mata shika saboda igiyar shika namiji yake mace ba ta yi in ita ce ko ba ta son zama da shi kuma shi ba zai sake ta ba to anan me za ta yi na'am sai ta nemi khul'i a lokacin saboda ita ba ta shika shi yasa aka ba ta saboda adalcin addini sai aka ba ta tunda ba dama ki shika dan baki kika biya sadaki kika yi auren ba to yanzu ke kuma kina da choice din za ki iya yin khul'i in kika yi khul'i anan ana iya raba auren alƙali na iya rabawa ko iyayenku ko waliyanku da wakilai suna iya rabawa shi yasa aka ce illa ayya khafa shi miji da mata a wata kira'a kuma illa ayyu khafa so an ce illa ayyu khafa shine in an ji tsoron shi miji da mata din anan miji da mata sune a matsayin na'ibul fa'il illa ayya khafa kuma sune matsayin fa'ilai din mafhum to a lokacin in kuka ga ba za su iya kiyaye dokokin Allah ba fala junaha alaihima babu laifi akan miji da mata fi maftadad bihi cikin abun da za ta fanci kanta ta yi khul'i kenan khul'i na farko da aka yi a tarihi khul'i na ainihin Thabit bin Qais radiyallahu anhu da matarsa ta zo ta samu fiyayyen halitta karkashin wannan aya kenan ta sabe shi tace manzon Allah mijina la aibu dinahu wa la khulquhu ba na aibata addininsa da dabi'unsa addininsa da dabi'unsa mutum ne mai addini kuma dabi'un abun ya bane amma wallahi ba na sha'awar zaman aure da shi wannan ke bayyana maka namiji zai yaba addinin mace wani lokaci da dabi'unta amma an ce zai aure sai ce a baya bukata haka mace na yaba wani ta ce wani akwai addini akwai dabi'a amma ba ta son aure da shi to shi haka ya faru an daura auren ta yaba dabi'a da addini amma ba ta son zama da shi sai manzo Allah ya ce aturiddin hadikatahu shin zaki da masa da gonarsa da ya baki don a lokacin gona ya bata a matsayin sadaki sai ta ce na'am zan mayar masa sai annabi tsira da aminci tabbata a gare shi a lokacin ya ce mayar masa da gonarsa sai ta mayar sai aka yi me a nan ba za a ce sai ya sake ta ba sai aka bata auren idan an yi khul'i ba a irga shi a cikin shika shi bai daga ciki so da haka shi khul'i ba shika bane sunansa alfaskhu shine batawa so da haka an bata auren da haka in ana jera jerin gwanan shikan aure ba a sa khul'i a ciki saboda me saboda batawa aka yi ba an sake ta bane za mu ƙara fahimta mun shiga aya ta gaba insha Allah ta'ala shi faskhu ne ba at-talaq bane khul'i da dama ana kuskure auren sai a rika irga khul'i a shika shi khul'i ba shika bane shi batawa ne so da bambanci tsakanin bata aure da shikan aure abubuwa daban-daban ne a babin aure malamai suka nuna al-faskhu daban at-talaqu daban babin su daban-daban ne mafhum tayyib a lokacin za a yi khul'i malamai suka ce me zai iya karba fi maftadad bihi wasu suka ce da aka ce ta fanshi kanta suka ce yana iya claiming ta biya shi fiye da abin da ya kashe a auren sa da ya aure ta saboda Allah ya ce fi maftadad bihi bai iyaka ba wasu malamai mafiya yawa suka ce a'a idan zai yi claiming damage ta biya shi
dole ya zama cikin iya abin da shi ya kashe da zai aureta ne babu dama ya ci riba me dalili saboda an ce wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an don haka fi maftadad bihi yana da wa kan shay'an da kuka ba su ne to da ka sai dai a cikin abin da aka yi ya kashe naira 500 ya aure to yanzu ya zauna da ita kuma akalla sun ji dadin juna idan za a yi kulli to ya zama kasa da wannan ya ce naira 300 za a biya shi ya kashe 500 ai shari'a wannan yayi halal ne amma ko anan in yana da hali idan zai karanci ya ce na yafe wallahi shi yafe daraja matukar musamman idan ya zama tsakani akwai karuwa to babu dalilin cin riba akan wannan babu alheri a hakuran shi yafi ko da ko shari'a ta halaltar maka halal ai ba wajibi bane so tunda an ce halal ne sai ka ce na yafe mata so da aka son samu kudin da za ta bayar ya zama kasa da abin da ya kashe matukar sun zauna sun yi rayuwar aure da shi mafhum طيب وتلك ودن حدود الله سونه iyakokin Allah fala ta'tadu hakar ku ketare duk inda muka ga an ce iyakokin Allah kuma aka ce fala ta'tadu kara ketare shine shari'o'in sa da zayyana mana yace mu aikata in kuma muka ga an ce watilka hududullah fala taqrabuha ai akwai a Qur'ani kada ku kusance su to anan kuma shine ana bayanin kar ku kusanci haramun kamar yadda yazo fala taqrabuha koda a cikin bakara aya ta 187 akwai fala taqrabuha shine cikin ayar uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum kunna libasul lakum wa antum libasul lahunna so kaga anan zaka ce fala taqrabuha to haramun ne karka je kusa da shi in an ce fala ta'taduha kuma shine halal da wajibi da mustahabi karka fita a cikin su ka hakura da rayuwarka cikin abin da Allah ya wajabta ko ya halaltar maka so da haka anan tilka wadannan hukuncen auren da muke tabbayani hududullah shari'o'i ne na Allah hukuncensa ne fala ta'taduha da Allah kar ku ketare su ku fita wata duniya ta daban kar ku ketare duk dokar da Allah ya sa ku bi ta wa man yata'adda hududallah duk wanda ya ketare iyakokin Allah ya gagara haƙuri cikin abin da Allah ya halattar fa ulaika masu wannan sifa humuz zalimuna sune az-zalimai dan ma'anan zalunci shine wadu'u shay fi ghairi muhallihi in aka sanya abu a gurbin da ba nasa ba to a yi zalunci Allah ta'ala ya kare mu daga wannan na'am fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrah fa in talaqaha fala junaha alayhima an yataraja'a وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون فإن طلقها إذن يسكيتا شكا نأكو فلا تحل له بايتا هلتا غريش حتى تنكيها زوجا غيرا هرسيتا أولوان مجي وانديكي باشيبا فإن طلقها إن يسكيتا فلا جناها عليهما باب ليفي أكنسو أي تراجعا su yi muraja'a su dawo kenan in zanna in suna kyautata zaton ayyuki ma hududallahi na ce za su kiyaye ka'idodin Allah subhanahu wa ta'ala wa tilka hududullahi wadannan su ne iyakokin Allah yubayyinuha yana bayyana su ne kaumin ga mutane ya alamuna da suke da ilimi fa in talaqaha wannan shine shika na uku kaga shika na farko at-talaqu marratani shika daya biyu sai kuma wannan shika na uku wannan ke bayyana cewa shi al-khul'i ba shika bane don at-talaqu marratani aya ta 229 sai kuma aka kira maganan khul'i tukunna sai aka zo kuma maganan shika da uku balawai suka ce idan aka yi khul'i ba a saka cikin kirgin shika aure ira irin guda uku shi yasa annabi Allah ya ce fa in talaqa kaga inda khul'i shika ne da wannan ya zama na hukum saboda bayan shika biyu an samu khul'i shi yasa kuma aka zo khul'i sai Allah ya ce fala junaha alaihima fi maftadad bihi babu laifi gare ta cikin abin da ta yi me ta fanshi kanta me yasa aka ce ta fanshi kanta aka ce babu laifi gare ta me yasa aka kora laifi in nace kula auren babu rami to me ka magana rami inda mun babu rami malamai suka ce dalilin ɗaya ne saboda haramun ne mace ta nemi shika ta ce mijinta sake ni
to tunda haramun ne to ta nemi shika amma khul'i kuma ba haramun bane to shi yasa saboda mun san haramci neman shika gare ta haramun ne to sai aka kore laifin a khul'i saboda me saboda khul'in ba shika bane kar mu manta hadithin cewa ayyumum ra'a sa'ala zawjaha talaqan fi ma la ma bihi ba'as fa haramun alaiha ra'ihatul janna wannan hadithi a cikin sahihu abi daud a cikin mujalladi na 2 hadisi na 17 cewa a kode yaushe mace tace wa mijinta sake ni babu wani dalili na shari'a kawai sake ni saboda kai talaka ne ko sake ni saboda kaza ba dalili na shari'a annabi tsira da aminci sabbata gare shi yace haramun ne ta sheke kanshin aljanna gobe kiyama ba ma ba za ta shiga ba kanshin ma ba za ta sheka ba so kaga tunda an haramtar da shika to anan ita ta nema to sai aka halatar mata da khul'i ke sai aka ce fala junaha alaihima fi maftadad bihi to kaga kenan shi khul'i ya fita a cikin shika dan da man neman shika haramun ne gare ta in babu dalili na shari'a amma in akwai dalili ko baya sallah ko baya azumi ko yana shan giya wannan ya halatta ta nema to amma in babu dalili kawai dan talaka ne to anan bai halatta ba amma anan kuma halal ne ta yi khul'i tace zan biya ka abubuwan ka mu hakura haka to anan halal ne so fa in talaka idan ya sake ta shika na nawa shika na uku jiya mun yi bayanin yadda ake shika a shari'a shine cewa ana sake mace ne li'iddatihinna ya ayyuhan nabi idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda za a sake su zuwa ga iddan su sake su ga idda shine bayan sun yi sarki ba a kusance su ba amma sake mace a jini bid'a ne kuma haramun ne sake ta bayan an kusance ta bata yi jini ba kuma nan ma haramun ne mafhum tayyib don haka fa in talaqaha idan ya sake ta shika da uku an yi daya an yi na biyu yanzu an yi na uku gabanin mu ci gaba menene matsayin shika uku a kalma daya kawai mutun ya ce wa matarsa ya sake ta sau uku wannan shika uku ne a kalma daya ko kuma ya ce ya sake ta ya sake ta ya sake ta maimaita sau uku ya ce anti talika anti talik anti talik anti talik anti talik ya fada sau uku shin shika uku ne yake aukuwa ko ɗaya ne yake aukuwa a magana mafi inganci na malamai in aka yi haka shika ɗaya ne ya auku ba uku ba amma akwai malamai da yawa da sun tafi akan cewa shika uku ya auku amma an ka dauke shi a dalili babu hujja da za ta goyi bayan cewa shika uku sun auku ba akan wannan muke magana amma bari takaita magana na farko akwai hadisi riwaya na Muslim rahmatullahi alaihi wanda hadithi na 1472 da ke cewa kana fi ahadi rasulillah wa abi bakar wa sanatayn min khilafati umar at-talaq salaf wahid a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya in mutun yayi shika uku a kalma daya a matsayin ɗaya ake daukar sa haka zamanin sayyidina abubakar radiyallahu anhu har ya gama shugabancin musulmai shika uku in mutun yayi a kuskure za a ce ɗaya ne haka shekaru biyu na farkon zamanin sayyidina umar radiyallahu anhu in kai shika uku yace ya sake sa uku sai a ce ɗaya ne amma kai wasa da shari'a sai a maka ta'aziri ko a maka last warning karka kuskure ka kara haka a 2 years na farkon umar at the end sayyidina umar Allah ya kara masa yadda sai yace fa innan nasa yace innan nasa qad ista'jalu fi amrin lahum fihi ana sai yace law amdaynahu thalathan lahum fa amdahu alayhim umar yace mutane suna gaggawan shika uku cewa ya sake ta uku ya saka uku cikin al'amarin da ba a gaggawa ana buƙatar endurance juriya wani lokaci ba kai istikhara amma kawai mutum sai ce ya saka uku sayyidina umar ran sai baje sai ce to yanzu ina ma da zamu yi enforcing wannan mu ce in kai uku dole uku ne sayyidina umar sai ce to yanzu duk wanda ya uku mai da shi uku sayyidina umar dan aljanna ne mai daraja ne mutum ne da in ya bi hanya shedan ma baya bin wannan hanya su ne jaruman musulunci su ne shi ne idan salaka shi umaru fajjan salaka shi ranu fajjan akhar tun a duniya dan aljanna ne kuma mutum ne mai nagarta da fiyayyen halitta ya auri yarsa ma Hafsa radiyallahu anha sirkin fiyayyen halitta ne wa ma'a zalika sahabi na iya tuntube
wanda tace aqidar ahlus sunna musamman idan sahabi hukunci da ya ci karo da hadisi duk yadda muke ga matsayin sahabi ai matsayin sa bai kai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba saboda me saboda muna girmama sahabbai dan me dan imani da suka yi da musulunci da biyayya da suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam amma duk da haka matsayin su bai kai nasa ba amma matsayin su yafi namu a yanzu fintinkau amma bai kai nasa ba da wannan ko a fatawa ne idan na sahabi ya ci karo da annabi sallallahu alaihi wasallam na annabi ake dauka dan annabi shine ma'asumi a wannan zamani a wasu riwayoyi kaman Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu yana gwamnan sayyidina Umar aka ce ya taso yazo ya samu sayyidina Umar cewa wannan doka da aka yi a mai da shi shika uku a kalma daidai ne tunda akan haka annabi ya rasu bai canja ba akan haka sayyidina Abubakar ya bar duniya ba su canja ba kuma kai ma akan haka ka fara tafiya wasu malamai suka ruwaito daga bayi sayyidina Umar da kansa yayi taraji'i ya bar wannan fatawa din ya sake dawowa cewa shika uku a kalma daidai ne amma ita hazarin fatawa yau in zan yi fatawa na kuskure idan na gyara gobe wani ba zai ji me na faɗa gobe ba kawai na yau din ya ji koda wani ya ji wata magana ba zai ji wata ba to malamai suka ce wannan shine abin da ya faru in ba haka ba koda sayyidina Umar radiyallahu anhu bai taraji'i ba babu kokonto abinda manzon Allah ya rayu akan sa ya fatawa shine mafi karfi kuma haka sayyidina Abubakar ya rayu akai kuma akwai kisan aguru kana da ya sake matarsa shiga uku a kalma dai manzon Allah ya yi fushi ya ce je ka dauki iyalinka sai mai da shikan yace guda ɗaya ne ba uku ba wanda Imam Ahmad rahimahullah ya kawo shi kuma annabi ya sa shi ya je mai da kuma yana masa bacin ransa akan waye ce kai haka shi shika uku a kalma ɗaya jahilci ne son rai ne kuma rena dokar Allah ne yiwa shari'a hawan kawara ne amma ba inda shari'a ta ce ayi don haka fatawa shika uku a kalma ɗaya cewa ɗaya ne in ka duba malamai da suka yi bahasi sosai irin Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi irin Sheikhul Islam irin Sheikh bin Bas irin Ibn Usaymin irin lajnatul da'ima lil buhuth ilmiya duka sun tafi akan uku a kalma ɗaya ɗaya ne amma wanda ya yi jahilci kuma bai yi wa addinin Allah kara ba saboda yayi abin da babu laifin da yayi mutum ne kawai ka zo ka misali ko ibada da aka sa ka yi da aka ce ga yadda za a yi sai ka canja yadda ake yin ta in ka duba magana gamsasshiya ka duba littafin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni juz'i na 13 daga shafi na 93 zuwa da 5 Ibn Uthaymeen rahimahullah ya magana mai tsawo akan wannan matsala cewa uku a kalma daya a magana mafi inganci shika ɗaya ne a kuba duka uku ne suka faru ba magana mafi inganci na malamai in mutum kuma ana shari'ar musulunci in yi uku a kalma ɗaya sai a masa punishment sai a masa dan ta'abiri sai alƙali ya ce za mu biyar maka da ita a matsayin ɗaya za mu ɗauka bayan nan kuma za a maka ta'abiri sai a samu mutum mai alamar ƙarfi iri na ko irin alamar sai a ce to ya dan masa dan bulala kuma akwai shari'a sai a dan me dan yayi wasa da shari'a kuma ga matan biya mai sauki da Uthaymeen rahimahullah yayi shi shika in an ce guda uku ake ɗaya biyu uku zai iya yiwa mutum ya sake abu abun da ya sake bai dawo da shi ba kuma ya ƙara sake shi kai kake da mota misali ne ka sai da mota baka sake sayenta ba baka dawo da ita ba kuma ka ƙara sayarwa wani za a zauna lafiya kuma ka ƙara sayarwa ni ko bari in ƙara maka wani misali mai sauƙi da za ka gane bayan nasa shine idan aka yi alwala hutu na karyata sai mutum ya yi alwala da ya yi sai ya hutu idan ya sake yin alwala bayan minti biyar sai ya hutu ta biyun ta karye kuma da karye ba ta karye to dai alwala ta farko sai ya hutu ɗaya bai ƙara yin alwala ba sai ya ƙara hutu na biyu ya ɓata wutar alwala bai ɓata ba don daman me don daman da ta farko ta walwala ya bata dawo ba ba a sake yin ta ba to me yasa kuma na biyu zai ɓata na farko ai tambaya ce mai sauki yayi na farko to sai ya sake alwala ta biyu in ya ƙara hutu sai da karye in ya ƙara da uku ya ƙara hutu sai da karye amma matukar bai ƙara ba to babu dalilin ku ba hutu na biyu ya bata alwalan farko hutun farko ke bata ta ala ayi halin kowane bacin rai ya kama ka kar ma ka kuskura bakin ka ya furta ka ce kayo mace shika biyu ko shika uku guda ɗaya ake yi ko kai kana ga har abada baka bukatan ta ka tsaya akan guda ɗaya in kai guda uku ka nuna jahilci don kayi abin da addini bai ce ayi ba kuma bai san da shi ba na biyu kayi wa shari'ar Allah hawan kawara ne saboda me saboda ba inda nasi yace kai guda uku mafu tayyib don haka fa in dallaka in ya sake ta na uku fala ta hidu lahu ba ta halatta gare shi min ba'du bayan nan hatta tanki ha zaujan gaira har sai ta auri wani duk inda aka yi shika daya aka yi shika biyu aka yi shika uku
to anan matar ba ta halatta ga miji na'am sai ta yi me sai kuma ta je ta yi wani aure idan ta yi auren ma fa in ta kulla auren misali sai ta yi wata guda sai ta kashe auren sai ta fi to zai iya auren ta bayan ta yi aure zai iya sai an tambaya shin mijin da ya aure ta bayan shika uku nan ya taba mu'amalan aure da ita eh ya taba tukunna na biyu ya aura in ku ta yi aure bayan shika uku daya biyu uku a wani gida sai ta auri wani amma mu'amalan aure bai shiga tsakani ba to ba ta halata da koma gidan mijin farko saboda me saboda hadisi yana fassara wannan aya akwai hadisi riwaya na Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi hadisi na 1473 da ya magana mai tsawo akai cewa ba zai yi ta koma gidansa a haka ba a cikin hadisi Rufa'a radiyallahu anha ya sake matarsa shi kuma dan baffanta ne ya sake ta shika daya biyu uku daban-daban sai ta koma ta auri wani mai suna Abdurrahman ibn Zubair ba ibn Zubair ba ibn Zubair da ta aure shi ba sai mu'amala aure ba sai ta fito sai ta samu fiyayyen halitta sai ta ce ina so na koma gidan Rifa'a sai annabi ya ce mata wanda kika auren kun yi mu'amala aure sai ta ce a'a sai ya ce hatta ya zuka usaida take wata zuki usailata ku annabi sai ya ce a'a sai ke kin je kin san shi shi ma ya san ki ko da sau ɗaya ne tukunna sai ya zama ya halatta ki dawo gidan na farko amma matukar ba mu'amalan aure to bai halatta ba to ka kake da wannan hadisi iya taimaka wajen ƙara fassara wannan aya hatta tanki ha ghayr zawjan ghayra kuma ya zama akwai mu'amala ta aure da ya shiga tsakani fa in tallaqaha idan ya sake ta shi wa kenan shi wanda ta aure shi bayan misali malam alifun ya sake mata shika daya aka sake na biyu aka yi na uku sai ta fita sai ta aure malam ba'un to shi malam ba'un idan ya sake ta shine fa in tallaqaha az-zawj ath-thani idan miji na biyun ya sake ta yanzu bayan mu'amalan aure ta shiga tsakani akalla sau daya fala junaha alaihima babu laifi akan su shine ita matar da kuma mijin farko yanzu an daina magana akan miji na biyu shi na biyun yayi shika ɗaya kuma ya mu'amalance ta na aure to fala junaha alaihima babu laifi akanta da mijin farko ay yataraja'a yanzu su dawo su yi zuwa ga auren su shine ay yarji'a ila nikahihima babu laifi su dawo zuwa ga kan kabiyar sake aure saboda me saboda wani ya aure ta in zanna in sun yi zaton a yanzu ayyuki ma hududan laciya yanzu kowa gane kuskurensa suna zaton za su yi me za su kiyaye dokokin Allah ai kaga a can baya an ce ba za su yi ba illa ayyuki ma hududan Allah amma a yanzu kuma sai ya zama sun yi zaton za su gyara sai aka ce me sai aka ce zato wannan ke bayyana duk abin da ya shafi mustaqbal wato gaba future time babu wanda ke da yaqinin sa sai Allah subhanahu wataala ke sai aka ce in zanna saboda Allah ne kadai yake da ilimin gaba na yaqini amma mu akan zato ne ina zaton za a yi ruwa me yasa na ga hadiri ina zaton wane da wancan za su dace zai auren in an yi sa'a a dace in ba a yi sa'a ba kuma ba a dacen ba duk wani na iya faruwa har ma kaga mutane sun dace da juna kuma an gagar zaman lafiya ka rasa me dalili saboda mu muna ginawa ne akan me akan zato kullum hukuncinmu akan zato muke Allah ta'ala shi yake da yaqini na al'amura so da haka in zanna ayyukima hududallah ko anan mutun yace ya bada shawari yace ni dai ina ga tabbas kai da wanda za ku dace me dalili sai bada dalili da shari'a ta dace da shi kai da ita masu addini ne kai da ita kuna da hakuri kai da ita kuna da ladabi kuma kai da ita ba ku da borewar rayuwa tabbas za ku dace sai mutum ya faɗa haka da aka yi auren ba a dace malamai suka ce a nan ba sai ya yi kafara ba saboda me saboda ya yi magana akan mustaqbali ne bisa ga abin da ya bayyana gare shi shi yasa Qur'ani ya ce in zanna ayyukima hududallah in sun yi zaton za su iya kiyaye dokokin Allah me dalili saboda mutuwar aure yana sa kowa ya je ya tunani ya gane kuskuren da yake wa ɗan uwansa sau da dama a kulla ba su lanin darasi a aurensu sai bayan an samu jarrabawa sai ta fita sai ya gane ashe ta toshe mun kaza da kaza da kaza da kaza ita sai ta gane ashe fa mijin nan ya mun kaza da kaza da kaza da kaza saboda me saboda yawanci dan adam yana walakantar da abin da ya mallaka ita ta gaishe ba irin mazan yanzu menene
irin mazan yanzu kan menene mazan yanzu ta manta muhalli shine tufatarwa shine abinci shine magani shine sannan shi maka irin matan yanzu irin matan Hausa yanzu kan wai yake irin nasu yanzu matan maka ai ba su da ladabi kowa a cikin mu bai cika tuna alherin dan uwansa ba a lokacin da dan uwan yake nan masu suna yin sai kadan ne to shi da lokaci in aka samu jarrabawan ta dan bari to in aka fashe za ka ga kowa ya rike abin a hankali saboda mai saboda kowa ya fahimci amfanin dan uwansa in zanna ayyuki ma hududullah wa tilka hududullah wadannan sune iyakoki na Allah subhanahu wataala yubayyinuha da yake bayyana su liqaumin ga mutane ya alamuna wadanda suke masu ilimi ni da ku Allah ta'ala ya samu a cikin masu ilimi kalin tambaya na gaba kuma da zan iya kara muku akan nan shine cewa misali ga masu sauraro na ko da daga bin watsa labarin mutum ne sai ya ce wa matarsa budurwar da yake nema sai ya ce idan ya aure ta bayan sun yi wata uku da aure auren ya rabu matsala ce ijtihadiyya idan ya aure ta auren ya rabu malamai suka ce auren anan bai rabu ba me dalili saboda sharadin a musulunci ba a shika sai an aura ba za a taba yin shika ba sai an yi aure duk shikan da aka yi ba a yi aure ba shikan bai auku ba so da haka condition na shika shine aure ya kullu sannan na biyu ana iya yin shika da sharadi ko da sharadin mai muni ne misali mutum ya ce gobe idan za a yi tafsiri idan aran ma bai zo da fararen kaya ba shi mutumin sai ya ce matarsa ta sako kuma shi aran ma bai sani ba sai a jira gobe idan aka fito ka duk aran ma ya zo da fararen kaya auren ya nan ko bai nan eh anan aure yana nan ya sa farare in aran ma bai saka farare ba kuma aure yayi me aure ya sa akwai dalibin Imam Malik rahimahullah da yayi wannan ya kalli matarsa kawai aure yayi dadi a dare suna tani a tsakar gida sai ya ce mata anta zalikin lam takuni ahada min al-qamar sai ya ce ya sake ta in dai bata fi wata kyau ba in dai bata fi wata dake sama mun kyau ba ya sake ta shi ya rikito ta amma ya gagara hukunci da watarsa da wata waye fi kyau in matarsa ta fi wata auren nana in wata ta fi matarsa kyau aure yayi me ya tashi a aiki ya rasa yadda zai yi matar ta ce to dole kuma sai ka je ka neman fatawa don ga yadda ka sa auren mu a rikici ya je ya samu Imam Malik rahimahullah yana zuwa ya samu Imam Malik ya ce ga abin da na gaya matata Imam Malik ya daga kai rahimahullah ya tunani ya tunani ya ce alqabar ahla min zawjatika fa zawjatuka talik ya ce wata ta himma tarka kyau ni aure na aure ya riga mutu sai dai kuma a ga me za a yi gaba ma aure ya lalace shine aure akan sharadi mafhum tayyib ya fito gidan Imam Malik rahimahullah sai ga mu da Imam Shafi'i rahimahullah dalibin Imam Malik sai tambaye shi mas'al wa mal ijaba da ya jiya go wajen malam tambaya ne yace me ka tambaye malam wace amsa ya baka yace ga abin da ya faru da iyali na ga abin da na gaya wa malami na yayi shiru yayi shiru sai yace me malam yace yace malam yace ta saku yace eh saboda ladabin ilimi sai yace kai mu koma wajen malam sai suka koma sai tambaye malamin sa shi Shafi'i rahimahullah dalibin Imam Malik ne sai ce Imam Malik Allah malam me ka gaya masa yace ga amsar sai yace malam za a iya ba mu istishhadi daga Qur'ani ko sunna akai Imam Malik shi yace duk wanda ya ga wata ya san ai ta kin mutun kyau ai ba mu su akai Imam Shafi'i yace to an man dama ne ina da magana da nan yayi yace me yace ni ina tunanin malam kaman fa mutun yafi wata kyau me dalili yace ai halittar da Allah yayi wa mutun ya bayyana a cikin suratul tin aya ta 4 laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim Allah yace laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim mun halicci mutun a mafi kyan daidaituwa sai Imam Shafi'i rahimahullah yake cewa a duk Qur'ani akwai inda Allah yace ya halicci wata akan mafi kyan halitta daidaituwa Imam Malik yayi tunani sai yace ya canja fatawa sai ya ce alhaqu ahqu an yuttaba akhta'a malikun wa asaba shafi'i sai ya ce a ko ina ake gaskiya ya dace abi ni malam malik na yi kuskure dalibi na shafi'i ya dace ka je matarka ba ta sako ba abu zur'a dalibin sa ya taba cewa matarsa in malam bai haddace hadisi guda 300 bai sake ta kuma shi malam abu zur'a baya yadda a san me ya haddace ko me aka rasa ya ce ba zai fada ba dalibi kuma ya ce wallahi in malam bai da tilawan hadisi 300 auren ki ya mutu yanzu a dai amsa fatawar sai shi iya malam din yanzu ya samu malam ya ce ga abin da ya gaya matarsa shi kuma sun yi malai faɗi hadisin da ya haddace ya ƙi faɗa saboda tawali'u
malam ya kusa ta yi mal fada ya ja kunna sai ce karka kara wanda rashin hankalin ya gama yace je ka yace to malam bakan fada yace je ka auren ka nan ba damuwa so in ka je kai malaminka da 40 hadisi kuma ba ruwana da auren kan ka je ka sani a cikin ruwanka subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.